Yasir I Umar on the beat. Ga zuciya ta kirke kisa ni a ranki, ke ce masoyiya ta ke zanaba wa lokaci. Ga zuciya ta karke kasa na a ranka, kai ne masoyina kai zanaba wa lokaci. Daga zuci zuwa gunki yake tafiya, littafi wanda kin karbuta na biya. Ke ce na furta waso a duk faɗin cikin duniya, zalla mun tauya a kanki ko harbin kifiya. Na baki sarauniya, ki bani zuciya, jiki da jijiya, wallahi zan tsaya. Soyayya ya sani na makance, duniyar kauna da faɗi kuma a wadace. Takaice rabuwar ramani da kai a gare ni wahala ce, kai ne na tantance ni da kai fa mun dace. Yare kabila ce, waka kuma sana'a ce. Zuciya ta kirke kisa ni a ranki, ke ce masoyiya ta ke zanaba wa lokaci. Rike kasa na a ranka, kai ne masoyina kai zanaba wa lokaci. Datan soyayya samu wacce kake kauna, a cikin mata da na duba ke ce na fi kauna. Ja gaba ki zo ki shige kirkin linzamina, ni ma burin da yake rai ganki a ɗakina. Kwanciyar hankalina in ganki a damana, sunanki mai da ki sunana, ki zana kira ki da sunana. Ba maganar kishiya 3, 4 kuma duk wacce ta rabe ka da taraliya. Soyayya ya rufe mini ido, na zama makauniya. Ba zance na rabewa ni da kai a gida ɗaya. Sa'ata a soyayya samun kai ne, za ka yi rigona da amana, ni na gane. Zuciya ta kirke kisa ni a ranki, ke ce masoyiya ta ke zanaba wa lokaci. Ga zuciya ta karke kasa na a ranka,